tunan wai a cikin ilimin tasawuf ne. To da Allah muna neman ka ba mu dalili na ilimin tasawuf din shi karan kansa. Duniya ce take sauraron ka yanzu duka. Ka ba mu dalili na ilimin tasawuf din shi karan kansa menene dalilin sa? Mecece makamar sa cikin littafin Allah da sunnar manzon Allah? Umma kafin ma ka kai ga fadin wata magana. Nan kuma kana cewa duk abin da ya fassara ba haka bane. To shine muke neman ka kawo mana hakan. Amma ka tsaya kana ta zagaye wuri guda. Muna buƙatar ka kawo hakan da kawai sai ka cafi maganar da na kawo. Ka ce fassarar ta ta daidai ita ce kaza. Amma a ce wai akwai ilmul batin wa ilmul zahir. Ibnu Hajar ya ce wannan maganar da ka faɗa kafirci ce. Ga Fathul Bari Ibnu Hajar Al-Asqalani mai bulughul maram kenan. Ya ce duk wanda ya ce a cikin ilimi akwai ilmul zahir, akwai ilmul batil. Akwai ilmul batin, akwai zahiri, akwai batini, ya ce wannan zindiki ne. Ibnu Kasir ya faɗi wannan cikin tafsirinsa na faɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhal ladhina amanu, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Duk wanda ya zo ya ce akwai zahiri, akwai batini a musulunci, ya kafirta. Sannan kai mana takhrijilin hadisin Abi Huraira da ka kawo. Sannan malam da Allah kada ka ji nauyin abin da zan gaya maka. Kayi wata magana kuma ni ina ganin ban tsananta ba idan nace ƙarya ce da kaiwa Imamu Malik. Kace Imamu Malik ya ce man tasawwafa walam yata wane ne walam yata zandaka wane ne tazandaka ko me kace. To wannan dai maganar da ka kawo da Allah muna buƙatar ka kawo mana littafin da ta zo cewa ga isnadin ta zuwa ga Imamu Malik. Ga littafin Malikiyya muna da su manyan malaman Malikiyya. Nan Imam Abi Ishaq ne Ash-Shatibi Ibrahim ibn Musa Al-Lakhami Al-Garnati Al-Shatibi nan Ibnu Asakir ne duk nan malamai ne na Malikiyya. Ga littafan su nan ga Imamu Nawawi nan na Shafi'iyya duk dai malaman fiqhu. Dan haka sai ka gaya mana inda maganar nan take. Nan munazara muke, duniya ce take sauraron ka. Har kawai ba za ka buɗe baki ka ce wa musulmi Imamu Malik ya ce man kaza man kaza man kaza. Ka haɗa wani larabci ka faɗi magana, ka faɗi tushenta, muna jiran ka. Kuma ka ce wai akwai ilimi na sirri. Akwai ilimi na sirri? To ka kawo dalili daga littafin Allah da sunnar manzon Allah. Akwai ilimin da wai yake na sirri ne, a ɓoye yake. Ka ce dai dalilin ka shine hadisin Abi Huraira. To amma hadisin baka gaya mana wa ya rawaito shi ba, baka kawo malamin ka. Kai da kake tambaya ta malami, kai ma baka kawo malami ba. Ni gashi kuma ina ta kawo malamai. Ga tsibin littattafan malamai na a gabana. Ba kawo malamin da ya ce wato wani hadisi na Abi Huraira wai fahimtarsa shine wai akwai wani ilimi da aka ɓoye sunansa ilimin sirri a musulunci. Babu wannan, ka kawo malamin da ya faɗi wannan. Ba shehu tijani na san ya faɗa. Ina buƙatar malami na musulunci cikin malaman nan na kowace mazhaba da kake bi cikin mazahibul arba'a. Ka kawo min malamin da ya ce akwai ilmul batin, akwai ilmul zahir cikin musulunci. Bari in ƙara sama wannan maganar kafin lokaci na ya ƙare. Nan na tsaya inda malam wato Ali Harazimi yake cewa wai an tambayi Shehu Tijjani an haqiqati Shaykhul Wasil ma huwa, wai wanene a Shaykhul Wasil? Fa ajaba radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani wai ya bada amsa akan wannan tambaya da aka yi masa. To bari ku ji amsar. Yace wa amma haqiqatu Shaykhul Wasil, haqiqanin shehin da yayi wusuli, fa huwa alladhi rufi'at lahu jami'ul hujubi. Maganan nan ina so ka cafe ta, ka kawo min dalilanta. Fa huwa alladhi rufi'at lahu jami'ul hujub, wa shine wanda aka dauke masa dukkanin hijabai. An kamalin nazar ila al-hadrat al-ilahiyyati nazaran ayniyan tahqiqan yaqiniyan, an dauke masa hijabi wa yana ganin Allah da idan sa. Wannan fassarar idan ba daidai bace, dan Allah ka fassara ta, ka gyara min ita. Lokaci na yayi, to bari na ƙara zan anjima. Au. Alhamdulillah. Kamar yadda malam na faɗa maka magana, kamar baka gane ba kai ta bindin-bindin, kuma kamar mai ta abin da ka faɗa ɗazu. Ina maka magana akan ilimi da kake magana na tasawuf ɗin nan. Ilimi ne na wani ɓangaren malamai da suka yi bayani a kai. Ka zo kana neman in kawo maka takharijin hadisin Abu Huraira, inda baka san shi ba. Ka ce baka sani ba, baka taɓa jin wannan hadisin ba, sai in maka takhariji. Amma baka yi magana cewa wannan hadisin ƙarya kai, ban taɓa jin sa ba, ko ban taɓa ganin sa a rubuce ba. To kaga sai in maka magana takhariji akai. Idan muka tafi kan maganganun da kake ta yi a cikin Jawahirul Ma'anin nan,
ina karanta maka baka ga malamin da ka karanta Jawahirul Ma'ani a wajensa ba kai ba kai ba sufi bane kuma kai ba almajirin sufaye bane ko ba karanta ilimin sufanci ba da tsaye kai wa larabci kake fassarawa duk littafin duniyar nan da kace zaka tare shi ka karanta shi na bangaren wasu ilimi kace zaka yi amfani da shi kai tsaye to dole zaka shiga watan baka san da ka fada baka fahimta ba ko kuma ka fada abinda ba abinda aka rubuta ba gabanin in shiga tambayar da kake yi kake cewa in kawo maka hujjojin abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani ko kuma a ilmace ko a hadisance suna nan wallahi barkate kuma idan zama ta kai mu ba abin da ba za ka ji ba abin da duk abin da ka karanta nan amma na ka sani cewa kai ba dalibin da kai karatun tasawu bane saboda haka tunda na tambaye ka dazu a cikin maganganun malaman da ka dogara da su kake hujja akan su ka kafa hujja da su kace su ne hujja kuma sun yadda ka yadda da tafiyar su ka yadda da aqida su ka kawo su Ibn al-Hajar al-Asqalani su Ibn Kathir da Sheikh Kashawul Islam Ibn Taymiyyah ko ba haka ba to ina baka shawari akan irin wannan shige-shige da kake yi akan sha'anin Ibn Taymiyyah Ibn Taymiyyah akwai abin da ya gaya maka a matsayin ka na bibbiyinsa ya maka bayani a cikin littafinsa wataƙila ko kana da shi a tunda kana da littattafai ainihin majma'ul fatawi nashi na shi Ibn Taymiyyah akwai magana da ya faɗa a sifili na danyo tofik din abin ni a takarda na kawo ka yi magana a kansa shine sifili na biyar shafi kuma na 79 ga abin da ainihin Ibn Taymiyyah yake karanta maka a matsayinka na kai mabiyinsa yace wa'alam أن اللفظ الصوفية وعلومهم مختلف فيطلقون ألفاظهم على موضوعات لهم ومرموزات وإشارات تجري فيما بينهم فمن لم يداخلهم على التحقيق ونازل ما هم عليه رجع عنهم وهو خاسيء وحسير هذا أبونا ابن تيمية أمبر شيكا دشي خي خاسئين كما كي حسيرين wato ai kai ka zamanto ka tabe kuma ka ji kunya akan abin da kake shiga na littafin sufiya a cikin littafin su na wanda kai ba sufi bane kamar yadda Ibn Taymiyyah ya gaya maka summa zakara idlaqahum labza ar-ru'yati bit-taqyidi faqala kaseeran ma yaquluna ra'aytu llaha kamar yadda ka fada a cikin littafin ga hujjan da yana fito a bakin shehinka ra'aytu llaha yaqulu wa zakara an ja'far ibn muhammad قوله لما سئل هل رأيت الله حين عبدته قال رأيت الله ثم عبدته فقال السائل كيف رأيته فقال لم تره الأبصار بتحديد الأعيان ولكن رؤية القلوب بتحقيق الأيقان ثم قال وإنه تعالى يرى في الآخرة كما أخبر في كتابه وذكره رسوله صلى الله عليه وآله وسلم هذا قولنا وقول أئمتنا دون الجهال من أهل الجباوة wannan Ibn Taymiyyah ne yake faɗan wannan magana a cikin littafinsa Fatawa Majma'ul Fatawi nashi idan garuwa za ka Ibn Taymiyyah ya tabbatar da ganin Allah amma ya maka tafsiri duk inda ka ji sufi ya ce maka ya ga Allah to ba yana nufin gani na idanu bane gani ne bil qulubi idan a duniya ne a lahira ne ake iya ganin Allah da idanu Qur'ani ya tabbatar la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir Allah ba a ganin sa da idanu duk inda kaji an ce an ga Allah to in ma an kawo maka basaru to fahimtar luggar ka ce daban basaru na zuciya ake magana akai ba wai basaru ne na ainihin gani na kwayan idanu ba saboda ido baya riskan zatin Allah amma Allah yana riskuwa ne zuciyar bawa ba abinda ba ta iya daukewa kamar yadda ya zo kamar idan aka maka hadisi kana nuna cewa kana neman ainihin salsalan hadisi to wannan magana ne na shehinka Shehul Islam kai ma ka faɗe shi dazu ka kira shi da sunan Shehul Islam Ibn Taymiyyah gashi kuma an fitar maka da marja'i wadda aka ɗauko maganan daga cikin littafin in Allah ya sa a tafiyar ka daga Hotoro zuwa Gombe ka zo Bagadaza ka taho da wannan littafi to ka fito da shi amma ina tabbatar maka cewa Jawahirul Ma'ani matukar ba kai ba sufi bane kai ba mai ilimin sufi bane kamar ga abinda shehin ka yake faɗa ka fita daga hanyar sufanci saboda wani ilimi ne wanda yake koyan sa ake yi kai ko baka koya ba ka je ka bude littafi ai ko Qur'ani ne
idan ka zo ka shige shi baka koya ba da jin larabci a lokacin da ka zo fawailul lil musallin ai zaka yi wa wani masu sallah wata irin fassara saboda me saboda ba karatu kai a wajen malami ya fassara maka ba ka shiga jawahirul ma'ani ne da nufin neman kuskure kai gyara ko annan kuma kai ba malamin da kai kuskure kai gyara kuskuren da yake cikin jawahirul ma'ani bane abin da yake sawa kake gari kake ta magana a cikin jawahirul ma'ani ina ta dawo da kai kaga tushenka ka tsaya akan tushenka akan abin da kake kai jawahirul ma'ani littafi ne wani bangaren ilimi kamar mai maganar tafsiri wanda ilimin tafsiri ne yazo yana magana akan ilimin hadisi wanda ilimin hadisi yazo yana magana akan ilimin fiqhu ko wanda ilimin fiqhu zalla yazo yana magana akan ilimin hadisi dole yanzu kaga nayi magana hadisi na kawo kace sai na maka takharijin sa ka yadda da shi kaga ni kuma a wajena tunda na karanta hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma magana ne aka fada kuma a karance na gani a littafi na gani ba ƙarya nayi ba ba kage nayi ba kaga ba yadda za a yi kai ka zo ka ce in karanta hadisi ka ce kai baka yadda da shi ba in kuma baka yadda da hadisin ko baka taba jin sa ba ka tabbatar wa duniya ko mutanen da suke jira cewa duniya ne take jin mu na san duniya tana jin mu ka tabbatar da cewa wannan hadisin ni na kage shi ƙarya ne ka tabbatar wa duniya cewa ni na kage shi ƙarya nayi shi ba shi bane kuma ilimin tasawuf da kake fada ba bakon ilimi bane a cikin addini ka je ka duba littattafai na ilimi na imaminka ibnu taymiyan akwai littafin sa al-ubudiyya wanda yake akwai ilimin tafsiri a cikin akwai maganar fana'i akwai wataƙila idan ka karanta maganar da ibnu taymiya yayi akan fana'i zaka zo kai idlai akan maganganun da kake taɓakulowa a cikin jawahirul ma'ani kake so ka fahimta kuma ba fahimta zaka yi ba har abada sa'annan kuma ka duba ainihin manazilus sa'irina shine ya masa sharhin ainihin madarujus salikina sharhi manazilus sa'irina wannan idan ka duba duk zaka warke a cikin irin waɗannan maganganun da kake ta surutu akai maganar jawahirul ma'ani kaza kaza idan aka duba maka maganar da ibnu taymiya yayi ko kuma maganar da aka faɗa akan martaban sa shi a cikin ainihin uqudud durriya na ibnu abdul hadi irin maganganu da makamai da aka bawa ibnu taymiya wanda yake kai shi matsayin ubangiji kasansa irin makami da aka kai na ainihin ibnu taymiya kansa aka nuna shi kamar matsayin ubangiji ake ambatan shi amma zan dauko wasu baitoci kai ka kawo nassi da hujjan ibnu ainihin abdul hadi da ya rubuta waɗannan baitoci akan imamin sa ko malamin sa ibnu taymiya a ina ya samo hujja a ina ya samo wannan da nake cewa hujja akan ka ba kuskure ne ba na san akan ka akwai laka akwai alaika ba wannan nake nufi kana so kuskuren ta dane ina nufin akan ka irin maganar da kake yi kake challenging to sun yi maganganu a kan kai za ka zama to hujja ne wanda za a kama ka da shi ba wai ina nufin la kuskure ne ina so ce laka kuma na ce alaika ba ba wannan kuskure bane in Allah ya yarda za ka taba samu ganin wannan kuskure ba kamar yadda kake ganin kai karatu ba ta ni ba ga maka da dai gurgurun mun taba abin da muka taba na karatu kuma ina ganin kamar ba ka da wata manasib ko wani mukalla akan matsayi na karatu wanda zan yi kalmar larabci kai kalin gyara akan ka da izinin ubangiji ba za ka samu wannan ba insha Allah ya kan zama da zai da kai saboda haka ina jiddada maka cewa maganganu na malamai idan ka ga baka rabu da su ba to ka rabu da su idan ba za ka iya bin su ba ka bi su ko kuma ka tafi wajen ahalin ilimi ka yi tambaya a kai ba da itikadi ko neman jayayya ba ba a neman ilimi da nuna isa ko kuma ni zan kure wannan ba a yi da shi ba alhamdulillah a shi ke da ne ta sai na fara magana ake irga lokacin ko yawwa to alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala ga abinda malam ya faɗa nan tambayoyin da na yi masa a wancan lokaci nawa kuma kumanta ba na tambaye shi na ce ya kawo mana dalilin shi ilimin tasawuf cikin littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma kun ga ai bai kawo ba a hadisin da ya kawo na Abi Huraira kafin in saurare ka a matsayin wanda zaka tattauna da ni sai kai min takhrijin hadisin dan ban sani ba a kasuwa ka ji ko a titi kaga ba a hannun malamai ka karba ba kai yanzu kuma kai kake tambaya ta cewa a ina na karanta wannan littafin cewa wannan littafin na jawahirul ma'ani sai na ga ya ma malamin da ya karanta mun
To kai kuma gashi ba ma jawahirul ma'ani ba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka kasa fadin wanda ya karanta ma ka kasa fadin littafin. To kaga kai ya kamata ga yawo abin da kake fada. Kuma fahimtar da kai wa hadisin ita ma bashi ake binka. Sai ka fadi wane ne ya baka wannan fahimta. A wannan littafi ka karanta cewa wai hadisin Abu Hurairah yana tabbatar da ilmul batin da kuma ilmul zahir. Shine bashin da nake binka. Sannan ka fito da wata takarda wai kana karanta maganar Ibn Taymiyyah. A gaskiya baka bi ka'idoji na ilimi na munazara ba. Ka'idoji na ilimi na munazara sai ka bude littafi ka karanta. Idan ban yadda ba ma sai na karbi littafin na duba da ido na. Amma ka dauko min wata takarda kaga wannan gaba ɗaya baka kai ma in saurare ka ba kan wannan gaba. Wannan gaba ɗaya mustawa ne wanda kowa a titi zai iya dauko takarda iya kawo. Wajen mai yiwa wajen mai kosai ya tsunta da sauransu. To wannan magana ta Ibn Taymiyyah da ka kawo ba ta da kima ba da mun baka tabbatar da ita. Kai yanzu kake cewa a gaya ma waye karanta mu wannan littafin. To ka zo min da maganar Ibn Taymiyyah a takarda. Ina littafin Ibn Taymiyyah. Kaga ba ka da littafin ma bai cancanta ka zo ba. Kaga da kai cika da ka nemi shawara ta dida zan baka shawarar kada ka zo wannan. Domin baka shirya wa zaman ba. Sannan wannan gabar da kake magana malam bari in gaya maka malaman da suka gabace mu. Wajen sukar ilimin tasawuf da bayyana cewa ya kunshi maganganu na kafirci na shirka ga talbisu iblis na al-imam ibnul jawzi gashi nan a hannuna nasu ya kusan shekara 12 yana waje na littafin nan shafi na 198 daidai ga abinda ibnul jawzi yake faɗa akan ilimin tasawuf al-imam ibnul jawzi yake cewa a daidai wannan shafi na 197 yace fatasawufu madhhabun ma'ruf yazidu ala az-zuhd wa yadullu ala al-farq bainahuma anna az-zuhd lam yazummuhu ahadun wa qad zammu at-tasawuf yace imamu ibn al-jawzi kenan nake magana yace at-tasawuf yace wannan sufancin abu ne sananne gashi nan a titi sufayi suna da yawa an san shi yace yazidu ala zuhudi sai dai bambancin sa tsakanin sa da zuhudu wa yadullu ala al-farq bainahuma anna az-zuhd lam yazummuhu ahad shi zuhudu ba wani malamin da ya soki zuhudu addini ne mutum ya kasance mai zuhudu zuhudu wannan addini ne yace wa qad zammu at-tasawuf Ibn al-Jawzi yace malamai sun soki lamirin tasawuf sun soki wannan ilimin bari guji alama sa ya ati zikiruhu yace zan bude fasali ma muku fasali mai zaman kansa ku ji maganganun malamai da limamai na musulunci da suka ruguza wannan ilimi na tasawuf suka nuna bai da tushe bai da asali yace wa sannafa lahum Abdul Karim ibn Hawazan al-Qushairi kitabar risala fa zakara fihi al-ajaib Abdul Karim Al-Qushairi wani littafi wani malami ne sufi yazo ya rubuta musu wani littafi wani sunan littafin ar-risala shine suke cewa ar-risalatul qushairi yace ila ghairi dhalika min at-takhlid yace da abubuwa masu yawa na cakuda abubuwa da dagula abubuwa na ilimi yace allazi laysa bi shay ibnu al-jawzi yace duk shirme ne akai wa tafsiruhu a'jabu minhu kuma wadannan kalmomin ma al-fana'u wa ayyul mukashafatu yace in ka tambaye su me ma'anar sa ma sai ka fi shan mamaki ibn al-jawzi kenan yace gaba yace waja'a muhammad ibn tahir al-maqdisi fa sannafa lahum kitabu safwat at-tasawuf wannan na muhammad ibn tahir zaka san shi tunda kai sufi ne yace fa zakara fihi ashiya yastahi al-aqilu min dhikriha ibn al-jawzi yace wannan littafin na sufaye da shi wannan malamin nasu yazo ya wallafa shi ya fadi wasu abubuwa da mai hankali sai ya ji kunyar karanta littafin yace sanadhkuru minha ma yuslihu dhikruhu fi mawadhi'ihi insha Allah amma duk da haka zamu kokari zamu karanto muku wasu abubuwa duk da abubuwa ne da mai hankali ba zai iya sauraron su ba yace wa kana shaykhuna abul fadl ibn an-nasr al-hafiz yaqulu kana ibn tahir yadhhabu madhhab al-ibaha yace wannan sufin ya kasance wato dan ibahiyya ne yana maganganu na fasikanci yana maganganu na batsa dan ibahiyya ne yace wa sannafa kitaban fi jawazin nazar ila al-murd wa awrada fihi hikayatan an yahya ibn ma'in qala ra'aytu jariyatan bi misra malihatan sallallahu alayha
wai ya ga wata kyakkyawar budurwa shine ya mata salati yace waja'a abu hamid al-ghazali al-ghazali shi ma yazo fasannafa lahum kitaban ihya ihya ulumuddin ala tariqati al-qawl wa mala'ahu bil ahadith al-batilati wa huwa la ya'lamu butlanaha wa takallama fi ilm al-mukashafati wa kharaja an qanun al-fiqh ya fita daga wato ka'idoji na ilmin fiqh gaba daya to kun ji malamai da suka soki tasawuf yace inna sufiyata fi yaqadatihim yushahiduna al-mala'ika cikin wannan litafin wai sufiya wai ido da ido ma suna ganin mala'iku to za ku ji in muka samu lokaci za mu zo inda Shehu Tijjani ma yace yana ganin manzon Allah ya kasata la manaman za mu kawo inda Ibn Hajar nan ya kawo maganganun malamai cewa wannan aqida ta Shehu Tijjani kafirci ce ana ganin manzon Allah ya kasata la manaman gali ta tabbayin duka yace wa yaktabisuna minhum fawaida wai suna karbar fa'idoji daga hannun mala'iku suna haduwa a titi su da mala'iku nan ya ci gaba dai yana kawo waɗannan malamai da suka yi rubuce-rubuce ga tasawuf sai kuma ya shiga yana kawo malaman musulunci da suka zargi sufanci suka soki lamirin ilimin sufanci suka ruguza shi ina ba ta kana fahimta yace wa qadir sammahu sai kawo isnadi yace wa qadir rawaina fi awwal kitabina hadha anzin nun nahwa hadha wa rawaina an ahmad ibn hanbal imam ahmad ibn hanbal cikin al-a'immatul arba'a yana cikin su annahu sami'a kalam al-haris al-muhasibi sufi ne dan dariqa fa qala li sahibihi li sahibi lahu sai wai shi wannan al-muhasibi din yake cewa wani abokin sa imam ahmad yace wa wani abokin sa la ara alaka an tujalisahum ka dina abota da shi wannan dan dariqa wannan sufin ka dina alaka da shi sunan sa haris al-muhasibi yace wa an sa'id ibn amr البردئي قال شهدت أبا زرعة وسئل عن الحارس المحاسبي سوفيني وكتبه للتتفنسى فقال للسائل سيأتي ومتنبيه إياك وهذه الكتب أهير إنك دوات أن للتتفين سوفاي هذه الكتب كتب بدع وضلالات يأتي للتتفين نبدو إيدا أتمنشي أهير إنك إنجو عنيني وانا إنجو لإمامي نمسلنشي داكي كرا دسونا واتو Abu Zur'a Tarrazi ina ba ta ka fahimta nan yayi gaba kuma yace akhbarana Muhammad ibn Abdul Baqi ibn al-Jawzi fa ina cikin talbis Iblis ibn al-Jawzi yace haddazana Muhammad Abu Muhammad Rizqullah ibn Abdul Wahhab at-Tamimi an Abi Abdurrahman as-Sulami qala awwalu man takallama fi baldatihi fi tartib al-ahwal wa maqamat ahli al-wilayati Zunnun al-Misri yace wannan shine sufi na farko da muka fara gani a Misra fa ankara alaihi dalika Abdullah ibn Abdul Hakim sai malaman musulunci suka yi masa inkari wa kana ra'isa Misr wa kana yadhhabu madhhab Malik wannan malamin da yayi inkarin sufanci yana kan mazhaba ta Malikiyya yayi wani sufi inkari fa ankara alaihi dalika yace wa kana yadhhabu madhhab Malik wa hajarahu ya kaurace masa lokaci na yayi ba matsala na karasa wannan kafirin annabi to muje mun manta ba mu sa lokacin da yafa in yayi magana karfe 10 je dai tayi za mu dauki minti 10 mu je break sai mu dawo ki ba mu sai alhamdulillah kamar yadda muka ji malai ya ta karanto maganganu akan wanda suka yi zammin sufaye har ya gama dai bai kawo inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zammi ba har ya kare bai kawo inda Allah alqur'ani ya zammi sufanci ba maganganun malamai ne da suka yi fahimtar su suka fada maganan malami kuma zan iya dauka in ya fada daidai da abinda na fahimta in dauka kamar da shi ma ya dauka kuma zan iya jefarwa in jefar a cikin maganganun sa littafin da ya bude yana karanta wannan dazuwar wani shauki ya ibe ina so in tunatar da shi ya karanta Abdullahi Arabci wajen tafsiri sai ya tsallake shi yake cewa sufanci yazidu fi zuhudi bai fassara muku wannan ba yace sufanci yana kari a cikin zuhudu malaya mana talbisi irin yadda malaman sa suka saba yi shi ma ya ji tsoron Allah yana gyarawa in ka karanta abu kana fassarawa daidai ba wai in kai karatu kana ganin kamar duk kowa baya jin abin da ka faɗa bane muna ji sufanci kamar yadda ka kushe shi tun yanzu akan babin maganar sufanci muka yi magana akai sufanci ilimi ne mai asali mai tushe ubangidanka ibnu taymiya yayi magana akan sufanci wannan ubudiyya ce wataƙila ka taɓa karo da ita ko kuma kana da ita tunda na kayan gidanku ne
ko ba haka ba to su banji ilimi ne wanda yake da dushe a wajen manya-manyan malamai duk wani malamin da kaga ya kushe su banci shazi ne kuma jahili ne ko bai koshi a ilimi ba dole sai ka zamanto ka hada ilmomi guda biyu ka samu ilmul baqa'i wa ilmul fana'i da kake fada ga abin da ubangidanka Ibn Taymiyyah Shaykhul Islamin ka yake cewa amman nau'ul ladzi alayhi atba'ul anbiya'i fa huwa al fana'ul mahmudu fana'ul mahmudu Ibn Taymiyyah ne ya faɗi wannan magana a cikin littafin sa Ubudiyya yace sufancin da ake magana wannan fana'i da ake magana wanda annabawa suka tafi akai da bayin Allah salihai to shine ainihin fana'i mahmudi wadda abin yabawa allazi yakunu sahibuhu bihi mimman atallahu mimman asanallahu alaihi min awliyaihi almuttaqina yake cewa yana daga cikin abinda ainihin Allah da kansa yayyabo akan wannan fana'i min awliyaihi kuma daga waliyansa daga masu tsoron Allah wa hizbihi almuflihin da kuma jama'ansa masu tsoron Allah wa jundihi algalibin da kuma rundunansa waɗanda suke su ne masu rinjaye shine ilmul fana'i ilmi na tasawuf gashi nan a cikin littafi na Ubudiyya na Ibn Taymiyyah wanda shine ubangidanka kuma in ka tashi kira sunansa ma sai ka ce masa Shaykhul Islam ga wannan da kake faɗa wannan Ibn al-Jawzi ka faɗa ni kuma zan kawo maka hujja a cikin littafin Ibn al-Jawziyya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya gashi nan Madarijus Salikina sharhin da yana Manazil as-Sa'irina ka duba da kyau babi guda yayyace faslun al-fana الفناء والفنائي فواتو أكم فنائي يا إبياني شين يتي باب الفناء قال الله تعالى كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام سورة الرحمن البيان المذكور في الآية هو الذي يسير إليه الطائفة فإن الفناء في الآية الهلاك والعدم أخبر سبحانه وتعالى أن كل من عليها فان ويعدم ويموت ويبقى وجهه سبحانه وتعالى وهذا مثل قوله إنك ميت وإنهم ميتون ومثل قوله كل نفس ذائقة الموت آل عمران قال الكلبي ومقاتل لما نزل هذه الآية قالت الملائكة هلك أهل الأرض فلما قال تعالى كل شيء هالك إلا وجهه القصص أي كانت الملائكة بالهلاك قال الشعبي إذا قرأت كل من عليها فان فلا تسكت حتى تقرا ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام وتو wannan babi ne da ya tabbaya ne akan wannan zan tsallake inji inda mahalli sai wani yana magana akan ma'anar fana'in ne yake to wa amma alfana'u allazi tatarajjamu alayhi da'ifatu fa amru ghayru hadha walakin wajhu al-isharati bil ayati anna alfana'a al-musharu ilayhi huwa dhahabul qalbi wa khurujihi min hadha al-alami wa ta'alluqihi bil aliyyil kabir allazi lahu al-baqa wannan ta'arifi na fana'i da Ibn al-Qayyim al-Jawzi yayi a cikin littafin sa Madarijus Salikina sharhi Manazil as-Sa'irina Ibn al-Qayyim al-Jawzi da wata kila bayan yana da wannan littafin a gida ya koma ya ƙara dubawa sosai akwai fana'i ma'ana akwai sufanci ba wai ƙagen ilimi bane don ka karanto wasu littafin wasu malamai da suka kushe sufanci yanzu ita aqidarka da kake kai ta ainihin Allah yana zaune a sama da yawa malamai wannan malamin Nawawi nan da kake faɗa yana da jayayya akan ka Allah baya zaune a sama saboda shi ba dan dan wannan bane dan wahabiyya wahabiyanci yake ba Allah baya zaune a sama shi yana Allah yana ko ina a wajen ibnu tunda su kake kiran sunansa wannan Zakariya ibnu Nawawi kaga baya wannan aqidar amma ga littafin su a hannunka cikin ikon Allah kaga wata kila in Allah ya sa kana da nazarta da su taka iya nazarto shi wannan kuma littafi ne na uqudud durriya wanda ibnu Abdul Hadi ya wallafa shi tare da ainihin maganganu na malamai da suka yabawa ko kuma suka faɗi maratib da darajoji na Ibn Taymiyyah wanda wani waje ma idan kana da aqida irin naka nan sai ka dauka cewa Allah aka zabar da Ibn Taymiyyah saboda an babba da ilmomi a maganganu akan sa daban-daban kaga nan abin da yake faɗa azumat musibatuna li sayyid asrina fi sharh sayyid ahmadun bi bayani wato yana magana akan rashin ainihin wannan shehin nasu suka yi shi Ibn Taymiyyah bala'i da ya same su bala'in ya girma wato bala'i ya munana saboda ainihin rashin sa da suka yi wato tunda ya mutu ya bar duniya yace minhum taqiyuddin faza bi zuhudihi wa bi sabrihi fi da'atir rahmani wato ina neman na dan takin da wasu botoci nake so in fassara maka ka gaji ka gane cewa da Ibn Taymiyyah yadda mabiyansa
suka dauke shi shi ibnu abdullahi suka dauke shi ila an ara wajaha ibnu taymiya tallazi bihillahu min ahli dalal naji nunaji min ahli dalal naji umman li bi anna bi an alqahu wal maut qara'ata fagaybahu bi turbi an kulli insani laqad amma ahlul adri rizqu masabihi walam yanju fiha minhu qasin wala dani wanda ibnu abdulhadi ne ya kawo baitoci da wasu mabiya ga shehunku shehul islam ibnu taymiya ake fada akan darajarsa da martabarsa yake cewa laqad kanat musibatu laqad kanat laqad amma ard laqad amma ahlul ardi ru'uza musabihi wato firgita da jin zafi da bala'i da musiba da ya samu mutanen ƙasa saboda mutuwar ibnu taymiya yace bala'i ne da musiba ya samu mutanen ƙasa walam yanju fihim yace ba wanda ya tsira daga cikin su min qasin wala dani na nesa ko na kusa har ku da kuke Najeriya kuke Kano to kuma bala'in ibnu taymiya da rashin sa duniya ya shafe ku kamar yadda wannan yake fara ko wace irin musiba ce oho mu da ba mu shiga musibar ba saboda haka kaga ya kamata ka gane cewa ibnu taymiya an nuna masa girma da daraja laqad kanatid dunya bihi zatu bahjatin wa nurun wa ishraqun wa ruhun wa raihani yace abinda duniya ta samu ta samu rai ta samu daraja ta samu daukaka duk a sanadiyar samun ta ga ibnu taymiya wannan duka baka je ka gyara waɗannan ba baka kafurta ibnu abdul hadi ba kake tafiya cikin jawahirul ma'ani kake daukan maganganun da baka da fahimta akan su wani ilimi ne daban wanda yake kai baka kai ka gane su ba malaman ga ibnu taymiya suna magana akan kar a shiga kar ka shiga harkan tasawuf matukar kai ba sufin bane ko kuma kaje kai nemi ilimin da ka karanta a wajen malamai ka zo kana shiga harkan sufanci wasara ala anakihin nahwa qabrihi yujawiru maulan zamtinanin wa gufrani kaje shi ibnu taymiya a kabarin sa ma yana makotaka ne da Allah kamar da wannan ya fada ce yujawiru rabban yujawiru maulan za zantinanin wa gufrani shi ibnu taymiya a cikin kabarin sa ma yana makotaka da Allah ne kamar yadda ibnu abdulhadi ya kawo a cikin littafin sa fana salu rabbal arshi yajma'u shamlana bihi fi jinanil khuld min ba'di hirmani wato sun yana roƙon Allah ya hada su da ibnu taymiya a gidan aljanna inda dan aljannan ne kenan wato Allah ya hada su a gidan aljanna su hadu saboda bayan sun rabu da shi a nan duniya yana so su hadu a lahira mal li halli shukuki ba'daka wal mardud min shubhatin wa qawli hira'i yana tambaya wai wane ne wanda yake warware mushkiloli da askalai da abuwa na isku na shukuk wato waye yake warware in bayan kai bayan ibnu taymiya babu wani Allah bai halicci wani mai irin aikin da yayi ba akan kamar yadda wannan yake fada akan martaba na ibnu taymiya al-harrani wato yace wal mardud wanda yake juyarwa min shubhat daga shubha wa qawli rai da kuma tuntuka na shiririta wane ne zai iya turewa wai ba sai ibnu taymiya shi kadai wato kaga aikin Allah ne amma fa ibnu taymiya shine yake yi yace mal litabyinish lokaci goto alhamdulillah ba a break din nan gaskiya mu ne zancen sa ba dan haka gaskiya ba za a yi break tunda ba mu faɗi shi ba kafin dama da an faɗi kafin aje kawai dan haka mu ci gaba kawai yawwa yau kawai a karasa dan kada a yanke tunda dama ba a yi zancen sa yawwa to alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseeran malam yayi kokari dan ya dan dauko littafai yanzu ya ajiye takaddun da yake ciruwa dazu ya zo yana magana kan littafin al-ubudiyya na Sheikh al-Islam Ibn Taymiya to abun mamaki abun da yake jifa da shi sai gashi ya fada cikin sa da ya kawo maganar Ibn Taymiya anil fana sai yake cewa al-fana'ul mahmud bari mu baka wani karatu malam idan ka shiga cikin ilimin usulul fiqhi كل نعت يؤخذ منها مفهوم المخالفه كربوتو wannan zaka fa'idanta da shi wannan al-mahmud din nan na'at ne na al-fana to akwai kuma al-fana'ul mazmum kenan akwai al-fana'ul mahmud akwai kuma al-fana'u al-mazmum wannan shine abin da ka gutsire ka yanke daga maganar ibnu taymiya iyakacin al-mahmud din ka kawo amma da zaka kawo al-ubudiyya din da na budo maka maganar ibnu taymiya gaba dayanta sai da ya gama da al-mazmum din sannan ya fada al-mahmud amma wannan
tunda na san ba za ka bar littafin ba kuma ina ga ban zo da shi ba ko za ka ban to ba ni to tunda za ka ban bari in fadi wannan yawa kawo kawo yawa tayi wannan littafin naka to budo inda ka karanta a wannan naka ne ai budo to shikenan bashi na dai fada a shikenan wannan ya wadatar bari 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 ya wadatar abinda muka fada shine ya ce alfana'ul mahmud to wannan usulul fiqh ko ba mu koma sauran maganar ibnu taymiya ba iyakacin annatu din da aka samu ta nuna mana akwai mafhumul mukhalafa cewa akwai kuma alfana'ul mazmum abinda nake so ka gane da kai da sauran sufaye na fadin najeriya gaba daya wannan litafi na ibnul qayyim madarijus salikin da littafan ibnu taymiya irin wannan maganar da ka karanta cikin ubudiyya akwai ta a cikin al-aqidatu tadmuriyya ta ibnu taymiya in ka karanta nan ma shaykhul islam ibnu taymiya ya tattauna waɗannan lafuza na sufanci saboda adalci na ilimi irin na ibnu taymiya idan aka samu dan bid'a dan dariqa sufi dan bid'a ya zo ya kirkiro wani lafazi ya shigar da shi addini sai a ajiye shi a sikeli a ce masa me kake nufi da wannan lafazin in kana nufin abu kaza to an karba daidai ne amma lafazin ka daina ai amfani da wannan lafazin kai amfani da lafuza na shari'a kama abinda suke cewa inna Allah laysa fi jiha zamu zo kan wannan gabar tunda ka fade ta sai na zo kanta cikin lokaci na insha Allah sannan ibnul qayyim al-jawziyya yayi sharhin littafi ne na shaykhul islam ba shaykhul islam ibnu taymiya ba a shaykhul islam me shi asalin littafin da ibnu taymiya yayi wa sharhi kenan yayi ibnul qayyim yayi wa sharhi ibnul qayyim yayi bayanin cewa waɗannan lafuza da shi wato me asalin littafin yayi ko ya wallafa yayi magana kan su lafuza ne waɗanda ya kamata ai sharhin su kan kyakkyawar ma'ana ina so ka fahimta abinda ibnul qayyim yayi da abinda ibnu taymiya suke yi kan lafuzan sufaye adalci ne suke wa sufaye adalci ne na ilimi sai a dauko lafuzan nasu a tattauna alfana me kuke nufi idan kuna nufin mutun ya ce kullu kullu shay'in huwa Allah subhani subhani ma ana illa huwa wala huwa ghairi duk ga sunan maganganu na wahdatul wujud da na kafirci ga littafan nan duk suna ciki idan wannan kake nufi ibnu taymiya ya ce kafirci ne cikin littafin da yake hannunka al-ubudiyya din nan amma idan kana nufin alfana shine mutun ya dage da bautar Allah ya tsaya kan bautar Allah to ba fana ake kiranta ba lafazin da zaka kirata ka kirata da sunan da addinin musulunci ya kira wannan shine al-ihsan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi al-islam wal iman wal ihsan duk musulmi sun san hadisin amma ba wani musulmi da zaka tare a titi ka tambaye shi ya ce maka wai akwai wani hadisi da yace alfana amma manzo Allah ne yace musulunci wato matakai ne guda uku akwai al-islam akwai al-iman akwai al-ihsan ina fatan muna fahimta wannan al-ihsan din idan shi kuke nufi to ba fana'i za ku kira shi ba ku kira shi al-ihsan idan kuma kuna nufin wahdatul wujud komai kace Allah ne falam yabqa illa Allahu la shay'a ghayruhu zan karanto maka gashi yau tijani ya ce ba abin da ya rage sai Allah fa ma samma mausulun wala samma wasilu ba mausul ba wasilu duk an zama Allah idan wannan kuke nufi to kafirci ne inji ibnu taymiya cikin littafin da kake bubbudawa to wannan magana kuma da ka kawo to kaga anan mallan kayi rashin amana ta ilimi kayi bataru ka yanke maganar ibnu taymiya ka je ka kawo ta magana daban sannan maganar ibnul qayyim ma gaba daya littafin madarijus salikin na baka amsa kada ma ka sake shan wahala ka karanta littafin gaba daya ibnul qayyim ya zo ya shiga wannan littafi da aka wallafa da mustalahat na sufaye yayi musu kyakkyawar fassara ba irin muguwar fassarar da sufaye suke wa wato lafuzan ba sannan da kake cewa aqidar Allah yana zaune a sama kace kuma Imam an-Nawawi baya tare da ita to ina so ka gaya min wane ne yace Allah yana zaune a sama dan kaga za kai mana ƙarya haka kaga ni duk abin da nake faɗa fa nace kun ce wahdatul wujud sai na karanto na gaya ma shafi na gaya ma littafi amma yanzu kai ka ce muna da aqida Allah yana zaune a sama yanzu ka dauko littafin ibnu taymiya ko ibnul qayyim ko kuma littafin Sheikh Abdul Aziz ibn Baz duk waɗannan malamai na ne
ka dauko littafin wani daga cikin su wanda yace Allah yana zauna a sama, kawo mun shi, ka kawo mun lokacin ka yazo. In baka kawo ba, to kaga kai mana ƙarya, ya kamata ka tuba yanzu a gaban al'umma, ka ce wallahi ƙarya nake yi, ba su faɗi wannan maganar ba dan ban iya kawo ta ba. Sannan ka ce Imamu Nawawi baya tare da mu akan wannan aqidar ta Allah yana zauna a sama, to ita ma ya kamata ka shiga littafin Imamu Nawawi ka karanto ta. Dan gaskiya ba ko noma ga zaka tabi zaka dau fatanya, bai kamata a ce ka zo mu nazara ka ce mun duk wayin Allah ya kai mu zama na gaba, ba wani zama na gaba. Duk ka kawo mun littattafan ka yanzu, duk maganar da ka kawo sai ka fito da ita daga cikin littafi. Sannan al-uqudud durriya na Ibn Abdul Hadi da ka karanto anan, wai an yi baituka kan Ibn Taymiya na guluwi na wuce gona da iri, ko kuma lokacin da Ibn Taymiya ya rasu da aka wanke gawa, wasu sun shanye ruwan wankan gawar, wasu kuma da aka ajiye makara din, wasu sun dauke makarar suna tabarruki da ita. Ai da ka karanta littafin gaba ɗaya da ka san me ya faru, ai da Ibn Taymiya ya rasu gaba ɗaya garin ba inda ko shago ɗaya ba a bude ba, ba kasuwar da aka bude, da ahlus sunna din da sufayen da yan dariƙar duk tafiya janaiza suka yi, masu shan ruwan wankan nan yan sufiya din ne, yan dariƙan ne da suka je a janaizar Ibn Taymiya din, garin ne gaba ɗaya aka rufe aka tafi janaizar, ka fahimta? To shi Ibn Abdul Hadi yana gaya ma duk abin da ya faru, duk abin da ya faru a lokacin janaizar. Shi yasa baka isa ka dauko irin waɗannan baitukan ka ce Ibn Taymiya ya faɗa ko kuma Ibn Abdul Hadi ya faɗa ba. Ga ar-raddu alal bakri nan, dan dariƙa ne Ibn Abdul Hadi ya yi masa raddi cikin aqidu na shirka na kafirci. Ibn Abdul Hadi ya warware waɗannan maganganu nasa, ya bayyana cewa duk irin waɗannan baitukan kafirci ne da shirka. Kaga ka bar wannan magana tasa, ka zo yana tattara ma abin da ya faru ne, tarihi yake baka me ya faru da Ibn Taymiya ya rasu, mutane sun yi hauka iri-iri da Ibn Taymiya ya rasu, dan duk garin aka tafi da kare da doki, duk aka tafi gaba ɗaya, kasuwa ma aka rufe, ko kasuwa ɗaya ba a bude ba a ranar, mutum uku ne aka ce basu je janaizar Ibn Taymiya ba, su ma suna tsoron in suka je za a iya wani abu zai iya faruwa a kansu, domin sun kasance maƙiyansa, sai suka ji tsoron ko al'ummar gari za su iya yi musu wani abu, ba ahlus sunna ba, al'ummar gari gama garin mutane, saboda in suka ga wani maƙiyin Ibn Taymiya ran da ya mutu, to shi yasa maƙiyansa ba su iya fitowa ba a ranar, su uku ne kawai suka ɓuya a gida, amma duk wani kare da doki ya tafi janaizar, ka fahimta? Da ahlus sunna da 'yan ɗariƙa, to su ne suka yi ta wannan haukan da aka rubuta ana. Ina fatan ka fahimta. Sannan da kake cewa An-Nawawi din nan, An-Nawawi wai ya ce An-Nawawi baya tare da mu, ka kawo mana littafin Nawawi ka karanto, ka ɗauko mana littafin Nawawi ka karanto wannan magana. In ba haka ba, kaga ka yi wa Imamu Nawawi ƙarya, in ba ƙarya ba ne kuma ka karanta ga littattafai nan, ka duba buhunnan naka ko za ka samu. Ya ce falam yabqa illallahu la shay'a ghayruhu, nan maganar Shehu Tijjani kenan, ya ce ba abin da ya rage sai Allah, fa ma samma mausulun wala samma wasilu, ba kowa sai Allah, komai ya zama Allah, ka ba da shaidar cewa komai Allah ne. Bari in ƙara ma wata magana ta kafirci wacce za ka yi mamaki, za ka yi mamaki. Wani abun mamaki ne, wai in ka ga Shehu Tijjani ranar Litinin da ranar Juma'a, wai za ka shiga aljanna ba hisabi babu kuma azaba, kawai kai ido bi da Shehu Tijjani, ka shirya ka zo ran Litinin ku haɗu kawai, ko ka shirya ka zo ka gan shi ran Talata. Lokaci na yi, to bismillah mala maza, sai mu ci gaba. Wato Ibn Abdul Hadi Shiridi ta yi rubuta a littafinsa ba abin da ya kamata ba ne ya rubuta, kuma ba ku soke littafin ba, ko shi bai kawo shi a kan Shiridi ta ba, abinda littafin sunan littafin ba yake faɗa, wataƙila kai ma ba ka yi karatun sunan littafin sosai ba ne. Yana faɗan uqudud durriya fi manaqibi Ibn Taymiya, sunan littafin kenan ko, a cikin manaqib, ka san ma'anar manaqib shi ne darajoji da maratib da Allah ya ba wa Ibn Taymiya, shi da kaga duk abin da ya faɗa ana a aqidar Abdul Hadi daidai ne, daraja ne Allah ya Ubangiji ya azurta Ibn Taymiya da shi, aka rubuta wannan littattafa a kansa, ba kamar yadda kai ka faɗa ba. Kuma ya kamata malam ka gane cewa yadda kake ta bayanai akan a faɗi magana, an faɗi maganganu na fana'i na menene duk ka kukkuje ka tura, kuma gashi malaman kan nema suka faɗa, suka yi magana akan fana'in, idan Ibn Taymiya ne yake magana akan fana'in, ina neman wani a cikin dai, har yanzu ubudiyan ba zan barka da shi ba,
yana shi Ibn Taymiyyah ya kawo inda zan faɗi abin da ka idan ta kama zan nemi in kana mai hujja kamar yadda kake nan madazu shi Ibn Taymiyyah yayi tafsirin maganar wani sufi da wanda kake faɗa din da irin maganar da kake faɗa Ibn Abayzid al-Bastami ya faɗi maganarsa a cikin wannan littafin wata kila tunda kana da shi dukka ka iya duba su ko kuma ka sassan su in ba ajiya kawai kake yi da su ba baka san maganganu da Ibn Taymiyyah shi ya faɗa akan sa ba yayi maganganu akan maganan ainihin shi Ibn Abayzid al-Bastami irin abin da yake faɗa na ainihin magana na shadahatur rijali shi Ibn Taymiyyah yake fassarawa dama ina so mu dauko maganar ne amma kafin mu tashi zan fito da wajen a cikin littafin insha Allah to maganar da muke na fana'i har yanzu fa iza qawi ala sahibil fana'i hadha fa innahu kaji da kyau ainihin tafsirin fana'i da kace mu daina fada da ya kamata ka goge wanda suka rubuta a cikin littafin Ibn Taymiyyah ka goge fana'in da aka rubuta a cikin Ibn Abdul Hadi ka goge fana'in da aka rubuta a cikin wannan Madarijus Salikin da Ibn Qayyim al-Jawziyya da duk inda malaman ku suka rubuta fana'i sai ka goge saboda sun yi kuskure sun kawo abin da Annabi bai kawo ba ba ni ne zaka ga yawa in goge ganganan fana'i ba su malaman da suka koshi a wajen ilimi kuma suka sha ilimi a hannun sufayan suka koshi da ilimi ba su da daman da za su zarge su yanzu kamar yanda kake kaga maganganunka akan Ibn Qayyim al-Jawziyyah so kake ka kushe shi ya shiga littafin sufanci saboda haka wannan a ajiye shi ba naka bane kuma malamin ka ne dazu da na tambaye ka hikima da nayi na tambaye ka ka gaya min malamanka saboda in san inda zan tafi da kai ne in na kawo maganar malami kaga ko kace ƙarya yake yi ko kace ba gaskiya ya faɗa a nan ba ko kace ban yadda ba amma kaga yanzu ka ce min Ibn Qayyim al-Jawziyyah dazu ka kira shi a cikin malamanka yanzu kuma na kawo maka maganar sa a littafi kace in ajiye littafin to kawo kulokulo zaka shiga da shi cikin hirar tamu kenan ya kamata idan ka ambata mutun da so karka kushe ainihin abin da ya faɗa maka na hujja akan ka saboda haka Ibn Taymiyyah yana magana ta'rifi akan fana'i fa innahu yajibu bi mawjudihi an wujudihi wa bi mashhudihi an shuhudihi wa bi mazkurihi an zikrihi wa bi ma'rufihi an ma'rifatihi hatta yafana man lam yakun wa huwa al-makhluqat al-mu'abbadatu mimman siwahu wa yabqa man lam yazal wa huwa rabbu ta'ala wal muradu fana'uha fi shuhudi al-'abd wa zikrihi wa fana'uhu an yudrikaha aw yashhadaha idza qawiya hadha da'ufa al-muhibbu hatta yadriba fi tamyizihi faqad yazunnu annahu huwa mahbubuhu kama yuzkaru anna rajulan alqa nafsahu fil yammi fa alqa muhibbuhu nafsahu kalfahu faqala ana waqa'tu fama awqa'aka khalfi qala jibtu bika anni fazanantu annaka anni wata kila tunda kana da ibnu kana da ubudiyya ka san wannan bayanin da ake yi to duk wannan bayanin na tattare maka duk wani iskali da zaka tarar a cikin ibnu jawahirul ma'ani da ka kwantar da hankali ka nemi dalilin Ibn Taymiyyah da ya faɗi wannan magana tunda shine naka shi wanda zama kafuri ka dauke shi mabiyan sa kafuri ka dauke su ka nemi hujjar da Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan maganar abin da yake faɗa shine da harshen Hausa Ibn Taymiyyah yana cewa wal muradu fana'uha wal muradu fana'in mutu fana'in nafsunsa shine fi shuhudil abdi wa zikrihi a cikin shuhud wato shahadar ka bayyanar ka kai bawa da kuma ainihin ambatansa wa fana'uhu an yudrakaha aw yashhadaha kuma fana'insa ko akan ya risketa ko yayi shuhudi da ita idza qawiya hadha idan bawa ya iya daukan wannan to da ufal muhibbu shi masoyin Allah a nan ne zai zaman to yayi rauni hatta yaddari ba fi tamyizihi har sai ya shiga matsayin da bai da tamyizi ba zai iya tamyizin wannan abu kaza ne ba wannan fa Ibn Taymiyyah ne da kace kana da wannan littafin naji dadi wata kila ka san shi in ba ajiya kawai kake masa a dakin ka ba ko kuma son zuciya ya hana ka bayyanawa kamar yadda kake ta zargi na da ainihin wasu maganganu da sauran duk abin da kake tunani ba da tare da shi ban da son zuciya ko da son zuciya kaga wannan littafin duk na ainihin abokanan wani hamayyan mu ne amma ina da su wata kila na fika littafin irin wayannan littafin da kake tare da su nan wata kila na alake na fika su ba san yanayin naka ba amma ina fadan wata kila to amma na ina jaddada maka duk abinda malamanka suka fada akan menene fana'i menene sufancin to ya kamata ka gane mun fada yashhadu idza qawiya hadha da ufal muhibbu
hatta ya kadi ba har sai ya zama idrabi ya samu kidima a cikin ainihin tamyizin sa fa kani ya zunnu annahu huwa mahbubuhu sai kaga mutun yana da tsawcewa shine ma abin da yake so din wannan ibnu tamiya zan hada ba shehu tijani bane ba ibnu ba wani shehu bane ba wani shehu malami shehu tijani yake fadan wannan maganar sai mutun ya zaci cewa shine mahbubi kama yuzkaru anna rajulan kamar yadda ake amaro cewa wani mutum alqa nafsahu fil yammi fa alqa muhibbuhu nafsahu khalfahu sai kamar yadda ake fara mutum ya je ya fada cikin kogi yadda zai halaka ya dame sai masoyinsa ma sai ya bishi ya fada wannan ibnu tamiya ne yake fadan wannan magana wata ila bada magana tana baka mamaki baka santa a cikin littafin ba annahu huwa mahbubuhu kama yuzkaru kamar yadda aka ambata nafsahu sunan faqala sai yace ana waqatu yace sai mutumin sai ya fada masoyinsa ni na fada cikin wannan ruwan to fa ma auka ga kalfi kai ko me fado da kai baya na qala gibtu bika anni na fake na narke ne a cikin ka da ni kaga ni abin da ibnu tamiya yake nufi da wannan magana yace gibtu bika anni na fake ne da kai na bace a cikin ka ne saboda haka fa zanantu annaka anni sai na dauka cewa ni din kai ne wannan shine ma'anar fana'i kuma ibnu tarifi ne da ibnu tamiya ta dauji ibnu tamiya al-harrani kamar yadda kake fada kake son ci kake bin sa ka amince da shi kai yadda da shi shine ya kawo magana fana'i magana hakika ta tutar tafiya akan sufanci saboda haka fa zanantu annaka ne wa hadal mawdu to kage ya faɗi wannan magana yake cewa to gibtu fa zanantu annaka ne da cewa kai din ni din kai ne kuma kai din ma ni ne to wato ina neman maganar da ainihin shi ibnu ibrahim وهم يعلمون انه لا بد من الفرق بين الخالق والمخلوق تو ابن da ake magana akai shi ibnu tamiya yana fada akai wani waje yake cewa wa ai wa li hada yasiru atba'u manan bane wa ma fir'aun wa ma ibrahimu wa alu ibrahima al khunafa min al anbiya wal mu'minina bihim fa hum ya'lamuna annahu la budda min al farqi bayna al khaliq wal makhluq kaga abinda kuma sadan yan dariqa ko masu fana'i ko masu usuli ba ku fahimta ba ba wanda yake daukan cewa idan akai magana in akai fana'i babu baka'i akwai fana'i akwai kuma kalmar baka'i za kai fana'i kamar yadda ibnu tamiya ya fada din nan mutun ya ji ya dauka cewa shi ya riga da ya kare babu shi sai Allah shi fani ne mai karewa ne shi kuma Allah baki ne babu ba inni malin ubangiji sai dai bawa yana iya shafewa amma Allah yana nan maujudi ne tabbatacce wannan ina ga maka da fahimta da magana da maganganu na ubangidanka ibnu tamiya wanda kake daukan sa jagora ko magana da kake yi cewa in ga maka maganan maganan ainihin cewa Allah yana sama wannan ai ba abu ne ma'rufi kuna fassara cewa wannan ar-rahmanu 'ala al-'arshi tawa cewa istiwa'i na zamani akan Allah a wajen Allah a wajen ku da littafin ku da yawa ma ko magana littafin ba zan kawo maka ba saboda ka san wannan in dai kai basalafin ne na gaskiya na hakika ka san cewa duk basalafe aqidar sa Allah yana zaune a sama ne tubba salbi ya fassara wannan ayan da Allah ar-rahmanu 'ala al-'arshi tawa wa ma ibrahim wa 'ala ibrahim wa al-hunafa min al-anbiya wa nusiba bihim fa hum ya'lamuna annahu la budda min al-farqi bayna al-khaliq wal makhluq wa la budda min al-farqi bayna al-da'ati wal ma'asiyati wa anna al-'abda kullama dada ta haqiqan li hadha al-farqi izdadat mahabbatuhu lillah ibnu taymiya ce duk lokacin da bawa ya ƙara samu fana'i irin na sufayen nan yace zai ƙara soyayya tsakanin sa da Allah a ina ka goge wannan a ina ka tabbatar da wannan a ina ka kushe wannan a ina zaka ibnu taymiya ƙarya ne ibnu taymiya bai da gaskiya ya rubuta shawari yana cewa a tsaya karfe 10 da rabi me ko gani ani ban da matsala in za a ci gaba a ci gaba za a tsaya a tsaya malami sai a tambayi malami ya tsaya an safara karfe 8 da rabi na ta shigo goma goma ta yi ne yanzu karfe nawa 10 da minti 20 yanzu goma da minti saura minti 40 za ka yi magana yanzu za ka yi magana in kuma za a tsaya yanzu ne za a tsaya a in za kaga in za a tsaya 10 da rabi za a tsaya 10 da rabi in ba za a tsaya 10 da rabi ba a ci gaba to in ba da rabi 10 da 5 ne za ku yi shawara minti 10 dina zan yi yanda yayi na a to ai kai goma yanzu kai ke ta kaman da kai ka fara goma minti 10 shi ma sai an fara ka gano gano goma na eh in kai 10 yanzu eh to shi ka ya biyo ka bashi minti 10 amma kuma ba zai ba mu goma biyar biyar ko kuma ya zai yi ya zai yi minti 5 ya minti 5 an tashi eh yayi saka ya garan to ba na abun magana ya zai kishi da dai akwai fara a tsaya tsaya sai na fara labarin sai sai an ban mai za ka ka fara lissafi sha dinu ne tun da idan kuma daga cikin ba da ayyana to na kuma da malam ko su da ka same shi cikakke eh kai hakuri kai 22
ba matsala yau watan daga ni na gama shiryawa wani ya rubuto takarda a cikin wannan da mun yi a tsarin zama ba mai magana a kace mutun yana da magana bayan zama to shine na ce bayan zama to shikenan yawa to ajiya yawa to shikenan yawa to shikenan to na fara magana cewa wato Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya ganshi ranar Litinin da ranar Alhamis wai zai shiga aljanna min ghairi hisabin wala iqab zai shiga aljanna kawai in ya ga Shehu Tijjani ran Litinin da ran Talata ga wurin nan muna buƙatar a kawo mana dalili na Alkur'ani da Sunna cikin wannan minti biyar din da za ta zo taka ga inda yake fadin maganar yace summa qala radiyallahu anhu wa sa'altuhu li kulli man akhadha anni dhikran aga litinin da alhamis din nan duk wanda ya ganshi ranar litinin da alhamis to zai shiga aljanna babu hisabi babu azaba yake cewa qala radiyallahu anhu Shehu Tijjani yace Allah ya kara masa yadda inji Ali Harazimi yace akhbarani sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam tab wannan ita ma babbace wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Shehu Tijjani ya kara da cewa ya qazata lamanaman ido da ido ba a bacci ba Shehu Tijjani yana magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ido da ido ba a bacci ba yanzu zan shiga cikin Fathul Bari na Ibnu Hajar al-Asqalani zan karanto maganganun malaman musulunci da suka ce wannan magana ta Shehu Tijjani kafirci ce duk wanda yace yana ganin manzon Allah ya qazata lamanaman to yayi magana ta kafirci a nemi ya tuba duk kuma wanda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace wa manzon Allah ya gaya masa shi ma a kira shi ya tuba yayi magana ta kafirci yayi magana ta ridda ga abin da Shehu Tijjani yake fada ya qazata lamanaman din nan bazan barta ba sai na gama yace qala li anta min al-aminina wai Shehu Tijjani ya ce masa wai wai manzo Allah ya ce wa Shehu Tijjani wai kai kana cikin waɗanda suka aminta za su shiga aljanna kenan wa kullu man araka min al-aminina in mata ala al-imani to in mata ala al-imanin sai ya ga Shehu Tijjani in ka mutu akan imani sai ka ga Shehu Tijjani za ka shiga aljanna yace wa kullu man ahsana ilayka bi khidmatin dan ka dinga hidima ga shehi yace wala yace bi ghairi hisabin wala iqabin thumma qala radiyallahu anhu falamma ra'aytu ma sarara minhu min al-mahabbati sallallahu alayhi wasallam wa sarraha li biha wai suna ta magana da manzon Allah shi Shehu Tijjani bari ku ji abin da malamai suka ce anan suka ce wannan maganar kafirci ce ba ta da tushe duk wanda ya faɗi wannan magana to za a kira shi zuwa ga tuba a ƙarƙashin wannan hadisi da suke wa gurguwar fahimta mummunar fahimta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yazo daga hadisin riwayar Abi Huraira cikin Bukhari hadisi mai lamba ta 6993 yace sami'tun nabiyya sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira ta yake cewa naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa marra'ani fil manami fasayarani fil yaqaza na taimaka ma da shubuhar na san baka kawo ta ba ma marra'ani fil manami fasayarani fil yaqaza wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya ganni a mafarki to zai ganni ido da ido wala مثل الشيطان بي قال أبو عبد الله قال ابن سيرين إذا رأوه في صورته ابن حجر الأسقلاني ابن حجر مبلوغ المرام ناسن ذاك سنشي يكي چه وقال القرطبي يكي إمام القرطبي يا چه اختلف في معنى الحديث اختلف في معنى الحديث أن يسأباني معنى روانا حديث فقال قوم ويوسي وسمتاني سكتي هو على ظاهره فمن رآه في النوم رأى حقيقته كما رآه في اليقظة كما رآه في اليقظة سواء wai duk wanda ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki to zai ganshi ido da ido daidai da sahabbansa da suka ganshi a rayuwarsa to da ya faɗi wannan magana sai ibnu sai al-qurtubi yake cewa yake cewa wa hadha qawlun yudraku fasaduhu bi awailil uqul yace wannan magana ce batacciya rushashiya bata da alaka da musulunci za a iya fahimtar cewa bata da tushe bata da asali daga farko ba ma sai an yi wani dogon tunani ba ibnu battal shi ma ya rusa wannan magana yace fasairani fil yaqaza yuridu tasdiqa zalika ru'ya fil yaqaza wa sihhataha wato wannan mafarkin na gaske ne ba na ƙarya bane wannan kenan ibnu hajar fathul bari to Shehu Tijjani nan ya ci gaba da tabbatar da cewa wai shi ma yana cewa abin da ya ga dama kun fa yakun
To amma kafin karanto ma wannan kun faye kunin bari mu baka amsa kan waɗannan abubuwa da na rubuta. Ka ce wai ko ka kafi ni littattafai? To ni ban san littattafan da kafi ni ba wai sai dai in takaddar da ka fito da ita. Amma dai abin da kamera take haskawa a gaba na ko wato kwatar buhun nan naka aka duba buhun nan naka ba za a samu littattafai uku ba. Ni ban san ya aka kafi ni littattafai ba. Sannan sai yake magana kan istiwa'i. Wai me wai ku kuna cewa Allah yana zaune. Na gaya maka in baka shirya tattaunawa ba da Allah ka daina irin wannan ganganci. Ka daina irin wannan ganganci. Ina wannan gargadi. Ina wannan jin kunne ga dukkanin wani sufi a fadin duniya. Idan ka kuskura ka amsa kiran irin musalafawa to sai ka daura damara ta gaske. Amma zaka debo takaddu daga wannan ba a san daga inda ka dauko su ba, ba zaka iya tattaunawa da mu ba. Dan haka a takaice dai in haka samu wani lokacin sai mu karasa insha Allah. Ni a shirye nake da za a ci gaba. To alhamdulillah lallai na ji bagagarun ka malam kuma da tarukucin maganganun da kake tai akan wannan kai dai ana daga cika nuna mana cewa shi hadisi da ka karanta na ainihin Ibnu wato Abu Huraira kana magana akan sa ka kawo surutai da yawa kana ta dawo a tafi da ayi da kai gaba ka dawo baya ayi da kai gaba ka dawo baka tsayawa akan mahallin abinda ka fara magana akai shi harka ta shehu tujari da kake gani ko kuma kake ji harka ce ta ilimin addini na malaman duniya wanda su suka yi suka gagara suka barwa abin yadda yake kuma dole kai ma haka zaka gaji ka bari abin da nake so ka fahimta malam daga surutan da kai duka akan maganganu musamman wanda kai na bayan nan na ainihin magana Ibn al-Hajar al-Asqalani Shehu Tijani ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baka kawo nassi da annabi ya ce in ya rasu ba a ganin sa ba baka kawo ba ba wani nassi da ka kawo annabi ya ce in na mutu ba mai gani na zahiri ko batini baka kawo ba kuma inda zamu ci gaba da tafiya sosai zamu kawo maganar matsalar wata ira in Allah ya sa kana nan zamu ƙara zama zamu ga maka wanda bayan manzon Allah ya bar duniya ma sahabban ma kun suka ganshi a fili su kai magana da shi zamu zo kan wata mahalli in Allah ya sa akwai lokacin da zamu zo Allah ya sa karka tafi hoto ranka ka zauna anan kai ka dan bada kwanaki sa'an nan wata kila kana karanta alqur'ani ka karanta cewa Allah da yake wallahu ala kulli shay'in qadir Allah yana da iko kan kowane abu saboda haka ashe yake nan bai istisna'in cewa banda ganin annabi bayan ya bar duniya ba babu shi idan ka koma alqur'ani ka duba akwai waɗanda suka mutu aka gansu qur'ani ya kawo mana wannan al'adar Allah ne ko Allah baya yi Allah yana yi mutum ya mutu bayan shekara da shekaru kuma ya dawo ina kisan wannan ku bada sunan sa na kabara bakara da Allah ubangiji ya kawo mana maganan wannan da shekara 100 waye da sunan sa ku bada sunan ba ni sunan sa malam ba ku bayar ba to alhamdulillah abin da take to ai wannan ba ta kai bane ana muku magana ne akan ainihin wato abinda Allah ubangiji ya faɗa a cikin alqur'ani cikin suratul baqara yana nuna mana cewa akwai labarin ainihin auka razi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha goba gaba Allah ubangiji yace yake cewa uzairu yake ne ma uzairu lokacin da ainihin Allah ubangiji yazo ya wuce ga wani gari wannan garin wa hiya khawiyatun ala urushiha ta zube ta lalace ta shekara da shekaru sai ya zamanto ya tafi yana tunanin cewa a zuciyarsa yanzu wannan garin annabi Allah hazi ba da mutiya ta Allah zai rayu wannan bayan mutuwarsa bayan lalacewar su shekara da shekaru sai kuma Allah ubangiji cikin kudurarsa da ikonsa sai Allah ya dauki ransa sai ya fadi ya mutu a lokacin fa mata Allah mi'ata amin Allah ubangiji ya dauki ransa shekara 100 dindi sannan kuma Allah ya zo ya tada shi bayan Allah ya tada shi to ka tattauna aka nuna masa cewa fanzur ilahi himari ko kai fa nushura fanzur ila da amika lame ta sanna Allah ya ce ka duba kashinka yadda muke tada kasusuwan sa ka duba abincinka yadda gashi nan yana nan bai mace ba Allah kuma ya zo ya tada shi ya dauki kashin sa ya hade kashin wannan da jakin sa ya gyaru ya hau kan jakin ya tafi wannan kudura ce ta ubangiji saboda haka idan kana inkarin
mutum ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan manzon Allah yayi wafati to imanin ka za mu tuhuma kana tuhumar cewa Allah bai da iko da zai nunta da annabi bayan ya mace kamar yadda ta da Uzairu kamar yadda ta da ainihin Isa wanda ya ci sa wanda ya ainihin yi zargi akan saniya zamanin annabi Musa akwai wanda Allah ya tayar akwai wanda su sai kamar fi sama wannan wanda ya tafi akan suka taho da annabi Musa suka je Allah ubangiji ya musu tsawa lokaci guda suka fadi duk suka mutu kuma Allah ya raya su saboda haka wannan iskakin ka ne shakkun ka ne da ainihin kudurar ubangiji na cewa zai iya tada matacce shi yasa ka kake kokonton cewa shehu Tijjani ya ga manzon Allah sasa amma babu wani abun kokonto a ciki wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin yawa minti dayan da nake so ba ni abubuwan magana Munti ɗayan da nake so ba wata magana bace da ni abu ne guda ɗaya kawai da nake so in faɗa kan abin da ya faɗa yanzu din nan cewa da muka kawo masa fahimtar malamai ga wannan hadisi bisa ga ka'ida ta Ahlus Sunna hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana fahimtar su ne da fahimtar magabata muka kawo masa sharhin malaman musulunci cewa duk wanda yake da wannan aqidar wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana ganin sa ya qazata lama naman to yayi magana ta kafirci wacce ta ci karo da shari'a ta musulunci kama yanda ibnu battal ya fada cikin sharhul bukhari al-qurtubi ya fada ibnu hajar ya fada an-nawawi ya fada duk malamai suka ce wannan maganar ba ta da alaka da musulunci to amma ya ce wai hakan yana nufin ina shakka cikin kudurar Allah to tambaya daya ce ka iya amsa cikin minti ɗayan da za a baka a yanzu ni din nan Allah yana da iko zai iya maida ni mala'ika inna Allah ala kulli shay'in qadir Allah yana da iko ya maida ni mala'ika to shikenan tunda Allah yana da iko ya maida ni mala'ika kawai sai in ce maka ni dinnan na zama mala'ika to kaga ni Allah yana da iko ya maida ni mala'ika daban kuma Allah ya maida ni mala'ika daban sai in kawo dalilin da ya nuna cewa Allah ya maida ni mala'ika ka fahimta kai maka kawo dalilin da ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana fitowa daga kabarin sa bayan mutuwar sa wannan aya ishe ka ishara kasancewar da na ga maka wallahu ala kulli shay'in qadir in kana inkarin kudurar ubangiji ne sai ka fada abinda nake ga maka shine magana da kake cewa kai Allah ya zamar da kai mala'ika anan kai kanka ka san ƙarya kake yi saboda Allah bai taba zamar da bai abinda yake faruwa Allah bai taba zamar da mala'ika mutum ya koma mala'ika ba ku fahince ni amma Allah ya tashi matacce na ka muku alqur'ani yanzu abinda na fada akan abinda na fada abinda Qur'ani ya zo mana da labari Allah ya tada waɗanda suka mutu wannan shekarar sa 100 wannan wasu kwanaki suka yi ga sunan da yawa barkatai a Qur'ani labaran sun zo saboda haka kudurar ubangiji ana yi sa ne akan nizamin abinda ya zo ba wai akan kawai ka kirkiro magana ka fada ai ba ta tashi ta fadi muke yi ba muna ga maka magana da alqur'ani ne sai ka fadi mutumin da kuma Allah ya zama da shi mala'ika a alqur'ani ko a hadisi a baya na ga maka manzo Allah ya ce wato ya gan shi ko manzo Allah ya fada kuma Allah ya tashi waɗansu mutane bayan su mutu shekara da shekaru wannan tabbataccen abu ne wannan kai ne kawai imanin ka ya zama guntu shi yasa ba za ka iya yin imani da haka ba wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ma'af kamara yanzu in aka tsaya tambaya karo wani ya zo ya bijiro da abun da kaga mun yi zaman nan lafiya lafiya ba tambaya to shi ina gani mai tambaya yayi hakuri yayi hukunci da abun da malamin hukunci da abun da malamin ya faɗa kowa ya kansa tambaya tunani ce dama kana da daman in ka ji wani abu da kai take da nuna akai ka daga hannu shi yasa na rubuta a bashi kodin ne shi kadai ina zuwa in har zai zama haka sai dai mu kashe kamera malam ya fahimta lokacin da akwai wani abu muhimmi ina zuwa mu yi valuing agreement da muka yi shi mu cika alƙawari don dazu na kawo mana magana tana zama ma
mai amfani ce gare mu duka lokacin da ka saka ka saka wato abin da nake so assalamu alaikum ba an gama ka gashi mana.